Barkanku da zuwa Amanar Arewa. Amanar Arewa tashar kowa. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai kallo a bisa ƙa'ida in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da dai cewa wannan bidiyo na cewa sarkin waƙa ya yi hatsarin mota ƙarya ne, a yayin da shi da kanshi sarkin waƙan ya bayyana a kafafun sada labarai da kuma kafafun zumunta nashi wato social media na cewa shin saurin me kuke yi ne, in so kuke in mutu gaba ɗaya saura kwana nawa duniyar ma, inda ya yi magana masu yawa kuma masu alhini ga mutane kuma waɗanda za su ratsa mai tunani. Yau ma saurare mun kawo muku wannan bidiyon ne a gaggauce saboda akwai wasu ayyuka da yawa a gabanmu. Za mu so ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.